To jama'a assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare kuma abuta kallo na a kowane lokaci. Ni ne dai lakun nan IB Zango kamar yadda kuka sani. Mai wannan tashar mai suna Jan Hankali TV. Wato tashar Jan Hankali TV muna ci gaba da jan hankalinku da sanar da ku cewa wata mai kamawa banda wannan watan a cikin watan 8 za mu fara saka muku ayyukanmu. A sanarwar da muka bayar a baya shine za mu dinga sakin aikinmu da ranar Asabar. Sakamakon gyara da muka kawo da kuma tattauna da muka yi da abokan aikinmu muka canja daddin muka mai da shi duk ranar lahadi misalin karfe 8 na dare za mu dinga sakin aikinmu kamar yadda kuka saba ganin na sauran jama'a ko kula da labarin cewa tashan nan na Jan Hankali ta shirya tsaf domin ta dinga jan hankalinku da hira da tattaunawa da manya-manyan mutane musamman malaman addini, ko kuma kana labarin cewa wannan tashar ta shirya tsaf domin ta dinga kawo maka hira tsakanin manyan jarumai musamman mawaka ko kuma jaruman fitowa a zahiri, ko kana labarin cewa tashar nan ta shirya tsaf domin ka zo da bukatarka da kuma maganarka domin su hira da kai, su tattauna da kai, sannan su sanarwa da al'umma ita har idan maganar ta kai a ja hankalin mutane da ita. Kada ka bari a barka baya, ka yi sauri ka zo gare mu da zarar mun dora aikinmu, kai subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa. Mun gode. Sannan ina mai matakar farin cikin sanar da ku cewa wannan kuma tashar za ta dinga sakin wannan fim ɗin da suka ɗauki nauyinsa suka yi shi mai suna addininmu. Fim da mai suna addininmu tsaf an shirya shi ne kuma jama'a da dama su ci gaba da siyasa kallo. To hakan ya sa muka yi shawara domin mu dinga ɗora wa'anda za su dinga kallon sa a baya. Da zarar mun ɗora shi da ranar Lahadi wata mai kamawa, sai kai mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa. Za mu dinga saka muku shi episode by episode tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Na gode da masoyana, na kuma gode da wato ainihin daga zarar mun ɗora saƙonmu kula subscribe sannan kula danna mana ƙararrawa. Mun gode da masoyanmu. Babu abin da za mu ce muku sai dai godiya. Kada ku manta da sunan tashar Jan Hankali TV. Tana nan za mu sa mata logo wanda da zaran kai sacin ɗin Jan Hankali TV za ka ganta ta zo da logon mu. Mun gode a ci gaba da mu.